yadda ba addinin musulunci ya tsara ba. To, ka san son zuciya. Su Wai malaman kwaɗayi. zan yi tamba guda biyu ko ɗaya ko biyu to zan da yi biyu. To ba matsala. Wai ana sallah saman teburi haka kamar dogon teburi. Kwarai da gaske, amma ka tabbatar da goshinka ya taɓa ƙasa. To ina ganin mutane na irin wannan. Wannan gaske ka tabbatar da goshinka ya taɓa ƙasa. Ko saman mota haka. Ya halatta. Ana yi. Ya za to ana sallah saman falwa. Kwarai da gaske, shi ma sai ka tabbatar da goshinka ya taɓo ƙasa wannan. To ana alala da ruwan yago. Kwarai da gaske. Subhanallah, subhanallah. Kai. Lahiya. Hashimu ya kai ne. Lahiya Hashimu. Alhaji ba su sauri Allah. La ilaha illallah Muhammadur Subhanallah. Rasulullah. Yaushe yanzu? Yana. Yana gida. Allah ku tashi. Mana tashi. Subhanallah. La ilaha. Ya bari mu je. Bari mu je. Ah. To. Subhanallah. Salamu alaikum. Kai hakuri kai ne kai hakuri mana. Kai hakuri Alhaji ya riga. Allah ya yi. Dan taka mutum. Alhaji ya rasu. Alhaji ne wallahi. Alhaji yake ne. Allah ya kamsu. Mun gagara shiga abu Alhaji wanka. Subhanallah. To mu wanka to Allah da mu wanka dole ba bai ma Alhaji wanka. Wallahi an gagara da Alhaji. Allah ga ta malan zai iya. Allah ga ta malan zai iya. Dauko mana wannan zai iya malan. Dauko mana wannan zai iya malan. Shiga mana. Shiga mana. Wai da kira mu mai sun zo. Eh,